attajira mai kwara kyauta na gaban siniya, mamar abanta ne ta shiryar duniya. Ramadan Vibes Records Studio. Sashin da ka sa kaya domin ta gowaje na ƙarar ya gidan sidiya. Fatima zara sanya da batun da sarauniya. Ina ma aminci amintar da abin faɗa. Za a je mu da kalma wanda ruhi ne ya rada. Cikin ikon rabu rayuwa za ta yi fa'ida. Da yunwa da isar sayyada batula abida. Sandu suna na fashin tama gidarin ya zama daya cikin salin Fatima. Fatima zara sanya da batun da sarauniya. Ya wuce sani jirgin mabiya ku ne ko kaza. Malamin alullahi sirrin nisa'iwar riza. Ni gidan baramani na zo a bani na tiza. Dan da kai babansu gwamnati shauki ni ban da za. Masu samu raya ya zamo ya ɗana da ke ce sirrin nan da ka yake gida. Sau mun lamarin kini ma jini na faɗa. Fatima zara sanya da batun da sarauniya. Ne da ke mai sana a nishaɗi zinariya. Ke kaɗai ce kika masa wanki ya riga na zuciya. Attajira mai kwara kyauta na gaban siniya. Mamar abanta ne ta shiryar a saman sama. Kome kika so rabu za ya ce miki an gama. Akwai jibril dan aikin kile mu'azzama. Fatima zara sanya da batun da sarauniya. Mai guri ta zo a kwashe ta bar mari zahiri. Fadini ma ita take aiki a gari gari. Mai kaunar Fatima ya yi kyawun nazari. Mai ja daidai na bala'i sabon gari. Su san muna biga attajira. Fatima zara sanya da batun da sarauniya. Wai ni na take ina zan faduwa. Bayan sayyadar muku ne ke budawa. Mun da kanku abinci inda da dacewa. A nan da tsangayin danga nishaɗi a cikin kawa. Isa a Ahmadi